ce a faɗa muku komai ta gyara muku kuma zaben ta shirya muku ta tsara muku sai kun zo ta shirya muku zaben gaskiya. Haba jama'a bari mi muku zancen gaskiya da kuke ta hasashen zamiya. Ƙuri'un nan dai aikin ku ne in ka siyar yancin ka ne, babu ragewa in dai ana son ayyo gyara. To ku fito duka an shirya muku zaben gaskiya. Haba jama'a wasu na cewa ta faskara zaben masu haƙura sa zaune gida wai su jira. Haƙuri jama'a a fito duka, in an sa aka sa haka, in an ka kasa a tsare duka, in an ka tsare a raka duka, a nan za a yi muku kirgen gaskiya, za a sanar ku sani dan gaskiya. Zaɓe ya zo. Da dukkan alamu Hassan mai sauro ya fara fahimtar wani abu kaɗan da ba kowa ne zai iya fahimta ba sai wanda ya nazari. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tuma sauran barkanmu da sace kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan bidiyo wanda zamu dugunzuma cikin shirin a halin yanzu bisa ga sabuwar ƙarnar zai sakin waka wanda ta karaɗe arewacin Najeriya a halin yanzu, wanda kowa ke batun cewa da zai sakin waka ko yana shirin canja akalarsa ne daga barin Kwankwasiya kuma APC wato Abba Gida Gida, duba da wakar da ya masa a kwanakin baya. Bayan ya fara magamuna sai fahimci ba zai ci ba, shi sa ya juya akalarsa zuwa ga mana gwamna mai ci kenan to Abba Gida Gida. Tumi sauraro babu shakka wannan waka da yau da Aziz Maka yake yana mai nuna mutane cewa kowa ya fito da mana katin zabensa, kar kowa ya zauna a gida. Duba da wakar da Aziz Maka yake fitowa, waka ce wadda duniya ta kan alfahari da ita kuma tana kawo da gidaje Najeriya musamman irin su kamar Chad, Morocco kuma da nan gida Najeriya. Babu shakka da zai waka mawaki ne fasihi haziki wanda ya shiga don fannin waƙoƙin sarauta har da waƙoƙin siyasa da waƙoƙin gidan biki duk bai kyale ba. To tabbas dai a wannan karan kan mato ana magana bakin zaɓe kenan, wato tabbas zaɓe ne ake shirin gabzawa wanda har yanzu dai jam'iyyar ADC bata gama fitar da gwamnanta na cikin jam'iyyar jihar Kano ba. Wato mutane dai wasu daga majiya daga cikin mutanen bangaren jihar Kano suna ganin cewa ya kamata mana madugun siyasar Kwankwasiya ta jihar Kano mana Kwankwasiya ya maida mana gawuna tsohon dan jam'iyyar APC tsohon mataimakin mana tsohon gwamnan APC mana Ganduje, wanda kuwa yake ganin cewa tabbas kan idan Kwankwasiya ya tsayar da gawuna a matsayin mana gwamna a Kano a halin yanzu ba abin da zai hana shi ci, duba da mutanen Kano mutane ne wanda duk mabiya Kwankwasiya sun fi yawa a jihar Kano. Wasu suna ganin fitar Abba Gida Gida daga cikin jam'iyyar NPP hakan ya kara mana NPP rauni, wanda wasu sun bisa wasu kuma sun zauna a ciki. To mai sauraro yanzu babu wanda ya fahimci mai siyasar Najeriya take shirin haifarwa halin yanzu. Shin daga can saman ma ba san wani ne zai fito a gwamna ba, shin Peter Obi ne zai ure bamma Kwankwaso ko kuma Kwankwaso ne zai ure bamma Peter Obi, shi kuma masa bayan kuma rai yaya kenan. To mai sauraro kasance da mu domin duk wani labarai idan ya bayyana yin kasan da ku cikin sauri ba ɓata lokaci. Mun gode, Allah ya samu dace.